Sultan ne sai mun mota. Wai wedding gift din mu kenan. Da sanya na yi mamaki kuma da kai duk yadda na kai rikin matata ai dole in ci in an yanka a bani ganda a zare min a samun komo Hajiya tana son mata ai baka da hankali manja ka zuba mun bebe Hajiya ta kira ni ta ce mun kina buƙatar kurma miki manja. Ƙawayen amarya. Kaji ƙawayen amarya. Ƙawayen amarya. Aka ka san ni ce ki mata a gidan. Domin da kuɗin ubana aka auro su. Me gurgwa za a samu. Me da Allah saurara. Manja ne manja. Me gurgwa. Daɗin abin dai kowa ya ga alkaki ya san daga cikin zaki ya fito. Yo ai duk wacce ta auri mijin wata dan kuɗin sa. To cin arziki ta. Ƙawayen amarya. Me kike da shi? Duniya ta san nayi muku fintin kau ta ko ina wallahi. Mu shiga daga cikin ba sai mu sasanta magana ba. Kaga malam ka dauke ni ka maida ni gidan. Bai yiwa. Blue Effect Empire presents Ƙawayen amarya. Macen da ta gama yawon duniyanta sai da ta gama tambadewanta a titi tukunna sannan ta zo za ta aure ka. Wannan magana ƙarya suke. Zo mu je gaban su maimaita abin da suka faɗa sai ka karita su. Ai wallahi sai mun rama. Ƙawayen amarya. Ina so ka je ka so maka rasa. Na an ce ka ga sun baki da ɗanta da maliki. Amma yanzu kin ga dare yayi. Yaya za a yi a ce kina yar malamai ki auri wannan me zaki da shi? Kaji ƙawayen amarya. Da Allah ki bani aran angon ki mana za mu yi magana da shi. Kausar ka kire na min hankali. Ki dauka ban san irin halin ƙawayen amarya bane? Ƙawayen amarya. Soyayya ta ke zana bawa an yi taro ga ƙawayen amarya. Zugar ƙauna kowa ya bi shi an goyana ta gama da amarya. Yau kima ta zai ƙara sama. So a idanun amarya. Allah zan gode ma, daɗi ya kama ni. Mai nasa a rai har na zama amarya. Ƙawayen amarya, ƙawaye, ƙawaye, amare. Ƙawayen amare, ƙawaye, ƙawayen amarya. Ƙawayen amarya. Din sarakin da babai bani nan. Nasa a cikin babu fa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ashe wayata tana cikin jakar matarka kuma aka ce min ni nayi mata taxi. Wannan wani irin magana ce me zaki da wayanka? Da Allah gafara ta. Ƙarya aka yi? Ƙarya kike. In kuma ba tsoro ba a duba. Gata? La ilaha illallah. Waya a jakata? Me kawo na kuma cikin jaka? Sigari. To na rantse da girman Allah sai kin bar gidan nan. Shin ke wace ce mata kunna? Ban gane ba kamar ya. Kai sauri ka je maraya ka ce ka kira mun malam mai rukiya. Na ce kuma na ka kira na gode. Akan ne kana mara kidan karaya ƴaƴan mu suna ta zubewa suna hawa aljanna. Dan burbura ga burbushe na gansu ga sunan nan gudu. An sashe zuba muke sai ne. Waye guda wannan kana roman. Billahi lazi kai. Ƙawayen. Ƙawayen.
inna lillahi wa inna ilaihi